بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya saki hada mu a daidai wannan masallaci a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. A yau muna hudu ga wannan wata mai albarka, wata Ramadan hira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443 wanda ya dace da 5 ga watan 4 shekara ta 2022. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 50 daidai a cikin wannan sura mai albarka, suratu Maryam. Yau za mu tashi a farkon aya ta 51, fadin Allah ta'ala wazkur fil kitabi Musa. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. الله تعالى يجي واذكر في الكتاب موسى كأن بكلا باري عن نبي موسى عليه السلام أتكون لتافي من البركة شيني القرآن. الله يجي إنه كان مخلصا النبي موسى يكسن جيزا بيني أورن الله وكان رسولا نبيا كما يكسن جي رسولا منزوني نبيا كما النبي الله وناديناه من جانب الطور الأيمن الله يجي مو مكا كراشي من جانب الطور أبنغرن دوسي نطور سينا الأيمن وانديكي دامة دا النبي موسى عليه السلام وقربناه مكا كسنتو دا النبي موسى نجيا دو من مغانا لش ووهبنا له من رحمتنا مكا باشي كيوتا دا غرحمر مو إتاكي منزنشي دا النبتكا سننكما الله يجي وهبنا له من رحمتنا أخاه حارون نبيا muka bashi tagarin rahamar mu dan uwan shi annabi Harun ya zamanto annabi. Annabi Musa alayhi salam shine kamar jagora a cikin annabawan banu Isra'il, domin a cikin banu Isra'il bi ma'ana jikokin annabi Yaqub alayhi salam babu wanda yake cikin ulul azm minar rusul sai shi kadai annabi Musa alayhi salam, sai kuma wanda ya biyo bayan shi annabi Isa alayhi salam. Annabi Musa shine matsayin jagora, shi yasa malamai idan suka zo zana ulul azm minar rusul zaka ga suna zana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan sai annabi Ibrahim Khalilur Rahman, sannan sai annabi Musa alaihi salam, sannan wasu malamai su ce annabi Isa, wasu kuma su kawo annabi Nuh alaihi salam. A takaice dai su biyar ginnan su ne ulul azm minar rusul. Annabi Musa alaihi salam Allah ta'ala ya mishi baiwa mai yawan gaske kamar yadda ya yi ma sauran annabawa baiwa. Sai dai kowane annabi zaka ga da abinda Allah ta'ala ya fifita shi ko ya keɓance shi ya bashi bai ba ma sauran annabawa ba. Annabi Musa alayhi salam Allah ya jarrabe shi, ya jarrabi mahaifiyar shi tun zuwan shi duniya, domin Allah ya nuna ma cewa wanda Allah yake so su yake jarrabawa, kamar yadda annabi ya ce ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal, waɗanda Allah ta'ala ya fi jarrabawa su ne annabawa, sannan kuma gwalgwadon imaninka gwalgwadon jarrabawa da Allah zai yi ma. Wani zai mamaki ya ce to annabawan da an ce suna shiga jarrabawa ba sa yin addu'a ne a karɓa? Suna yin addu'a, amma sai Allah ta'ala ya bar su domin yana so ya kai su wani matsayi. Wasu kuma Allah ta'ala sai ya bar su da jarrabawar, su ma kuma sun san jarrabawa ce ba ma za su yi addu'a ba, ran da suka yi addu'a kai tsaye sai Allah ya yi musu jarrabawar. Kamar abin da ya faru gami da annabi Ayyub alayhi salam, shekara 18 yayi baya da lafiya, amma ranar da ya roki Allah ya ce ya Allah ka yaye mini wannan damuwa tawa, a ran nan Allah ya yaye mishi bayan shekara 18.
Allah ya san halin da yake ciki, ya ga damuwar da yake ciki, amma ya kyale shi domin ya ƙara ɗaukaka matsayin shi. Gwalgwadon imaninka, gwalgwadon matsayinka a wurin Allah, gwalgwadon yadda Allah yake jaraba ka. Domin Allah yana ma jarabawa ne domin abu biyu, ya kankare ma zunubi ko kuma ya ɗaukaka darajarka a wurinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yake cewa akwai mutumin da Allah ya tanada mishi wani matsayi a gidan aljanna, shi kuma baya da kokari na ibada da zai shiga wannan matsayi, sai Allah ta'ala ya rinka jarraba shi jarabawa iri daban-daban: rishin lafiya, mutuwa ta dan uwa ko ta iyali ko ta yayan shi, abubuwa daban-daban, talauci, wani lokaci kayan shi su kone, abubuwa makamanta haka. Yana ta hakuri, yasbir wa yahtasib, har ya kai matsayin da Allah ta'ala yake so ya bashi. Daga hanyar wannan jarabawa sai Allah ya kai shi matsayin da aikin shi bai kai shi ba. To Annabi Musa alaihi salam Allah ya jarabe shi tun ran da ya zo duniya, yuma na ranar da aka haife shi Allah ta'ala ya ce mahaifiyar shi, fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'ilihi min al-muslimin. Allah ta'ala ya ce in kin ji tsoron kar mutanen Fir'auna su kama shi ko su kama kike, ki ɗauke shi ki jefa shi a cikin ruwa. Yaron da aka haifa yau kuma aka ce a jefa shi ruwa, wanda bai iya ruwa ba, in aka jefa shi ruwa halaka ce. Amma yaro sai gashi Allah ta'ala ya ce a jefa shi a ruwa, kuma nan ne zai tsira. Domin Allah ya nuna ma cewa babu wanda ya kai Allah baya da kariya, duk wani wanda zai baka kariya bai ta kai ta Allah ba, Allah ne zai kare dan adam har a zo ana mamaki ya aka yi kaza ya faru. Sai a zo a yi wani hadarin mota, kaga mota ta yi kaca-kaca, sai ka ji ana anya kwanan wani ya huta, sai ka ji an ce su suka kira ma suka ce motarsu ta yi hatsari. A lissafi na dan adam bai kamata a ce mutum ya huta a wannan motar ba, amma abinda Allah ta'ala ya tsara shi ne wa kana amrullahi qadaran maqdura. Annabi Musa alaihi salam aka jefa cikin ruwa, Allah ta'ala ya sa inda ake yanka mutum can yin shi. Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Iyalan Fir'auna ko dogaran shi gida-gida suke bi, idan mace ta haihu su kama su yanka. Sai gashi an sa shi cikin akwati, an sa shi a ruwa, ruwan ya koro shi. In a tunani ne irin naka shi ne, ruwan ya hudda shi wani gari daban, haka ne ko uwa ta boye shi, amma tsarin Allah ba haka bane. Akwatin da ya ɗauko shi ba inda ya kai shi sai mayanka, inda ake yanka mutum can ya kai shi, can da ake kai yara a yanka shi ruwa ya kawo shi, kuma ba wasu suka tsince shi ba, masu yankan suka tsince shi. Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana, su suka tsince shi, daga ƙarshe ya zamanto musu magi, ya zamanto abun baƙinci gare su. Suna kamo shi, aka zo da shi aka ce ga fa yaro an tsinta a cikin ruwa, yaro a ruwa, ku zo da shi. Ana ganin shi, matar Fir'auna ta gani ta ce a wannan ba irin na yankawa ba ne. Qurratu aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan. Allah ya ce wa hum la yash'urun, kyale shi zai amfane mu ko kuma mu rike shi a matsayin da tunda bamu aihu ba. A lokacin malamai suka ce ita ba ta da aw nattakhizahu waladan, sai Allah ya ce wa hum la yash'urun, su ba san me zai biyo baya ba, ba sa abin da zai faru ba. Allah ta'ala ya zana wani matsayi da ya ba Annabi Musa, cewa duk wanda ya gan shi sai ya so shi. Wannan ne kuma ya faru. Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala ayni. Tana ganin shi tace kai wannan ba na yankawa bane, a nemo ma wanda zai kula da shi, babu nonon za ta bashi. Yaro yana ta kuka cikin bayi da suke gidan Fir'auna waɗanda suka haihu, duk wanda aka bashi. Allah ta'ala ya ce wa harramna alayhi almaradi'a min qabl, mun hana shi sha nono kafin nonon mahaifiyar shi. Shayarwa na fari ta mai kawai ta sa shi a ruwa, yanzu yana kuka aka rasa ya za a yi. Matar Fir'auna ta ce ɗanta ne, kuma yana kuka yana neman nono da zai sha, kuma an kawo na kowa ya ƙe shi. Ita kuma hankalinta ya tashi tausayi irin na uwa da ɗanta. Allah ta'ala ya ce wa qalat li ukhtihi qussih. Allah ya ce fa basurat bihi an junubin wa qalat li ukhtihi qussih, tace ma ƴar uwar Annabi Musa yaye shi babba, je gidan Fir'auna ki gani wani labari ake ciki. At-taqassi shine bibiyan lamari,
tana zuwa daga nesa ta ga hanyucin curundo tana dubawa ba su gano ita ce ba tana zuwa da ta ga abun ya dame su tace hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun kuna so in gwada muku wata mata a ɗan wani gida a cikin gidaje wanda za ta iya bashi nono kuma ta kula da shi ta rene shi kuma ta iya ruko aka ce in dai zaki samu kije ki kawo shi mana kina gani tun da zana cikin wahala aka kirawo mahaifiya Annabi Musa ta zo tana riƙe Annabi Musa ta dora shi a kirjin ta kawai sai kama nono shi yayi shiru aka ce to ke fa daga yau kin dawo nan tace a'a ba magana in dawo nan in za a kai shi gida na in bashi nono zan bashi kuma shi ma sai an biya malamai suka ce ta nemi cewa sai an biya domin akwai wani buhari da ya ce ya aka yi yake amsan nonon kowa sai naki ko dai ke ce uwar shi kun fahimci magana ai da wuya a gasa ka za a yi da ko yawwa to wannan ne yasa idan ta ce sai sun biya za su tabbatar da cewa ba ɗanta ba ne amma in ta ce babu biya zan shayar da shi kyauta ba matsala a lokacin sai wata alama tambaya ta biyo baya ina fatan kun fahimta haka ya faru yanzu daga ƙarshe ta koma da ɗanta gida dama Allah ya gaya mata cewa fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani kada ki ji tsoron ya nitse wa la tahzani kada ki bakin cikin rabuwa da shi inna radduhu ilayki mun za mu baido miki shi waja'iluhu min al-musallin kuma ba ma wai ya dawo kadai ba zai dawo a babban mutum annabi ne manzo ne da ƙarshe ta maido ɗanta gida tana shayar da shi nono kullun safiya sai wani buhari ya zo ya duba ina yaron da aka baki lafiyar shi lau bai lera mai ba kaza da kaza Allah ta'ala ya tashi kiyaye shi to shine Allah ta'ala ya ce wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan ya kasance zababbe ne a wurin Ubangiji Allah ta'ala ya zabe shi a wata aya ta innistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami ni na zabe ka akan sauran mutane bi risalati na baka sako na sakonni wa bi kalami kuma nake magana da kai kai tsaye ka ji ba tare da wasiƙa ta mala'ika ba to shine Allah ta'ala ya ce innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya kuma ya kasance manzo ne annabi wa nadainahu min janibi turil ayman Allah ya takaita mana kissa anan annabi Musa gashi ya girma har ya kai inda ya zo madaya ne zamna ya yi kiwo na shekara goma a matsayin sadaki kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a wata sura cewa ɗaya daga cikinsu da ta zo mai ta ce inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqaita lana babanmu yana kiranka domin ya saka maka da shayar da dabbobi mu ruwa da kai da annabi Musa ya zo suka gama tattaunawa sai ce inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an tajurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashuka alayk yace mai ina so in aura maka daya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu mata da ka gani amma sharadi saraki ala an tajurani thamaniya hijaj akan zaka yi mini aiki na shekara takwas fa in atmamta asharan in ka cike goma fa min indika wannan kuma daga wurinka ne amma ni dai sadakin diyata kiwo ne na shekara takwas zuwa sama daga takwas babu kasa fa in atmamta asharan in ka cike goma fa min indika wannan daga wurinka ne yace kuma da nace shekara takwas din nan wa ma uridu an ashuka alaik ba manufata in tsananta maka ba annabi Musa mai yace ayyamal ajalain qadaitu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu shahid duk wani ɗaya daga cikin su duk wanda ya aikata sawa in shekara takwas ko shekara goma ni dai kam insha Allah alƙawarin da na ɗauka zan cika kuma haka annabi Musa yi da wannan jama'a za mu lura da kuskuren da a yau muke a wannan ƴan shekaru a wannan yanki damu sai ka ji an zo ɗaurin aure na budurwa ba bazawara ba budurwa ba bazawara ba idan aka zo tambaya sai ka ji an ce a sun tsaida tsakanin su cewa ta yi a kawo jika ɗari haƙƙi sadaki haƙƙinta ne amma ba haƙƙinta ba ne abu biyu ba ita take yanke shi ba ɗaya kenan sannan abu na biyu ba ita take aurar da kanta ba ko da ta yarda kai za ta aura
Allah ce a duba in kai mai addini ne mai dabi'u na kwarai a aura ma ba ce akai ta aura maka kanta ba mace ba ta iya aurar da kanta ah idan muka zo mu a matsayin mu na iyaye sai kuka ce sun riga sun tsaida me bambanci mu da yan kallo mahaifi shi yake yanke bade shi sadaki idan ya yanke ya ce jika 300 za a bada sadaki aka kawo sadakin nan idan ya ga dama ya sanya a cikin kayan ɗakin ta in ya ga dama bayan yayi mata kaya ya dauki wannan jika 300 ya bata in ta je gida ta ga dama ta baka duk wannan ba laifi bane amma mai yankewa ya amsa shine babanta Allahumma wuri daya shine ana iya daura aure bashi wa zai yanke cewa an bada bashin nan shine shi ma mahaifinta ko alwalinta ina ba ta fahimta domin ga shi Annabi Musa alaihi salam baban yarinyar nan yanke hukunci cewa ba farin kudi bane amma aiki ne za a yi kiwo ne za a yi dan Allah wanda ya kiwon shekara 8 aka bashi mace zai sake ta galiban a yau an yi sakaci ko me sassauci afwan ba sakaci ba an yi sassauci wurin yin aure saboda nema albarka da hadisi ya tabbatar da cewa aure mafi albarka shine wanda ba a tsawwala ba ba a tsananta ba a cikin shi amma a yau sai wasu kuma su daga cikin matasa ko in ce wasu daga cikin ma'aurata dan har masu shekaru sai ka samu akwai wanda yana gani cewa dai tunda saraki bai wuce jika 200 yau ma yanki kamar rishin kunya ina iya sakin ki 200 ce ina iya aure wata yana ga yana da wannan 200 bin so nawa wanda kuma wannan kushaka babu kuskure to shine Allah ta'ala ya ce wanadainahu min janibi turil ayman Annabi Musa alaihi salam ya wuto da matar shi bayan ya kare wannan mai suna kiyo sai wuto da matar shi suna tafiya sai ya zamanto cikin dare ne sanyi ya kai sanyi ana dari Annabi Musa sai ya tsinkayi wuta sai ya ce ma matar shi zauna anan inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda ga can wuta na gani ga ci alama hanya ta bace muna zan tafi can ko dai in zo miki da wutar da zaki dima jikinki ko kuma ya zamanto in samu labarin ina hanya take abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam ya kama hanya ya tafi ya zo dab da wannan wutar ashe ba wuta bace irin ta kowa da kowa yana zuwa kusa da ita sai Allah ta'ala ya kiraye shi yaji an kama sunan shi da Allah ta'ala ya ce min janibi turi kiran daga jikin dutse ya ji shi ya ji kira a jikin dutse ina dutsin yake al-ayman yana damar Annabi Musa ina fatan fahimta a yau yanzu da zaka kira wani mutum wanda yake damar ka babu yanda za a yi rinka dubawa ina hagun in ka dube inda yake yana hagu to Annabi Musa sai ya ji kira an kiraye shi daga bangaren dama shi kuma sai ya ji kiran jikin wannan dutsen amma kusa da wannan dutsen ga wata itaciya wuta tana ci balbal sannan kuma ganyen ta tsanwashar wutar bata cinye ta ba sannan kuma ita ma bata kashe wutar ba Annabi Musa alaihi salam ya zo da sandar shi shine Allah ta'ala ya ce mai ka zo ne wani wuri mai tsarki fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa kudda takalminka kana wani wadi ne mai tsarki wanda kira da suna wadi tuwa Annabi Musa alaihi salam ya hudda takalmin shi suka gana da ubangiji Allah ta'ala ya ce wa habna lahu min rahmatina wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya Allah ya ce muka kusanto da shi gare mu najiyan domin mu gana da shi suka yi magana da shi da Allah ta'ala Allah mai tambayi wa ma tilka bi yaminika ya Musa menene a hannunka na dama qala yace hiya asaya sanda ta ce atawakka alaiha wa ushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra da ita nake dan dogara ina gaji da ita nake bugo cancalo ga dabobi na sannan ina da su bukatun ma da nake da wannan sandar Allah ta'ala yace alqiha ya Musa jefar da ita fa alqaha da jefar da ita fa iza hiya hayyatun tas'a sai ga ta hayya ta zamanto maciji tas'a tana gudu Allah ta'ala yace khuzha wa la takhaf kama ta kaka ji tsoro bata koma sandar ba Allah yace kama ta sai ya kama ta tana macijin Allah yace sanu'idu hasiratu halula
tana macijin zaka kama ta sai mu maida ta sanda ba sai ta koma sanda ba ka kama ta Annabi Musa ya san iccen da ya saro ta a jiki amma ga ta koma maciji da a ce cikin dare ne tsun kayo ya doko ta da mi zai ce maciji ne doko yana barci ko amma shi da kanshi yace hiya asaya atawakkalu alaiha wa ahushu biha ala ganami wali fiha ma'arib ukhra ya sha kado cancalo ko abinda ake ba ma dabbobi da ita ya sha yawo da ita amma ga shi ta koma maciji to shine Allah ta'ala yace na buka kusanto da shi muka gana da shi wa wa'abna lahu min rahmatina akhahu haruna nabiyya muka bashi dan uwan shi annabi harun ya zamanto annabi wannan kuma rahama ce daga wurin mu inji Allah kuma wannan annabi Musa ne ya roki Allah domin daga fari ma da Allah ta'ala ce zan tura ka zuwa wurin fir'auna ba mutum bane mai son kai sai yace a tura dan uwan shi yace wa akhi harun huwa afsahu minni lisana dan uwana annabi harun ya fi ni fasahar magana in zai magana ana fahimta shi amma ni ina da lukuna kamar wata tawaya in yana magana wanda ya san shi yana iya gane maganar shi ba kowa yake jin maganar shi fahimce shi sosai ba kamar mai in ina haka Allah ta'ala ce kai na zaba kai zan tura dan uwan naka shi ma kuma in hada kai tare shi yace fa arsilhu ma yaridan ya Allah tura shi tare da ni domin ya zamanto mataimaki na ko mai karfafa ni domin ina jin tsoron su kare ta ni Annabi Musa alaihi salam Allah ta'ala yace muka bashi dan uwan shi Annabi Harun ya zamanto abokin tafiya tare da shi suka je suka isar da sakon Ubangiji bayani dalla dalla akan wannan kisa na Allah ya takaice sai a sura ta gaba suratul Taha idan Allah ta'ala ya kai mu bismillah واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا الله تعالى يقول واذكر في الكتاب إسماعيل كأما تلا بارن النبي إسماعيل في الكتاب أتكوانا القرآن إنه لليشي النبي إسماعيل كان صادق الوعد يكسن شيء من قسكير القولين وكان رسول النبي كما يكسن شيء النبي ني منزوني كما النبي wa kana ya'muru ahlahu bis salah ya kasance na umarta iyalin shi da yin sallah wa zakati da kuma bayar da zakka wa kana inda rabbihi mardiya kuma ya kasance shi yardadde ne a wurin ubangijin shi annabi isma'il alayhi salam dani ga annabi ibrahim shine dan shi na fari kuma shine ake kira da suna az-zabih me az-zabih wanda aka kwantar da shi za a yanka Allah ta'ala ya hana a yanka shi yanda muka yi bayani a kisa jiya idan ba ku manta ba Allah ta'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim gashi na yana yanka dan shi ya dauko ka zai yanka dan ya yarda a yanka shi shine Allah ta'ala ya ce da ya ga mai me yace qala ya abatif almatu marsa tajiduni insha Allah min as-sabirin ya kai babana ka zartar da abinda aka umarce ka da shi in Allah ya so za ka same ni daga cikin masu hakuri a yanka mutum kuma haka ya faru ya hakura za a yanka shi amma Allah ta'ala ya tsiratar da shi to shine Allah ta'ala ya ce shi wannan Annabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd mutun ne mai gaskiya wurin alƙawari duka sauran annabawan haka suke amma ya aka bambance shi da wannan yabon aka ce sadiqal wa'd malaman tarihi suka ce sun yi alƙawari ne su hadu da shi da wani mutum a wani wuri da yazo yana jiran mutumin nan bai ce ba tunda bai zo bani na tafiya ta zuwa yayi tsaya sai da ya kwana ya wuni yana jiran wannan mutumin yazo sai da ya kwana ya wuni yana jiran shi da bai zo ba ya tafi gida gomen shi ya saki dawowa sai da yaje da tsawon lokaci duk wannan lokaci in yayi sai ya zo bayan la'asar ne sai ya dawo bayan la'asar kusan kullun sai ya je har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya hada su da shi da wannan mutumin innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah ya kasance yana umarta iyalin shi bis salati da yin sallah waz zakati da bayar da zakka wa kana inda rabbihi mardiya sanakuma awrun ubangijin shi shi yarda dini annabi isma'il alayhi salam da kawo shi tun yana dan karmi aka aje shi a makka anan ya girma ya kai lokacin aure ya auri wata mata daga cikin kabilar jurhum matar shi ta fari kenan baban shi annabi ibrahim alayhi salam ya kawo ziyara makka da yazo sai je gidan dan shi da yaje bai same shi ba annabi isma'il alayhi salam farauta yake yi
yana zuwa ya farauta ya kawo mu namun daji ya kawo gidan shi a yanka sai zamanto rannan da yazo bi isko wannan dan nashi ba sai annabi ibrahim yace ina labarin mijinki tace ya tai farauta yace dai ta yaya rayuwa tace gaskiya ana cikin wahala wallahi wahala ce yau in yaje farauta in ya samu watar in yaje baya samowa watar da yunwa ake kwana muna cikin wahala sai ce to idan yazo ki ce mishi wani dattijo yazo yana gaida shi kuma ya umarce shi da cewa ya canza kyauren kofar gidan shi sai tafi shi annabi isma'il alayhi salam annabin Allah ne yana dawowa gida sai ce ma matar shi kamar akwai wani abu da ya faru bayan tafiya ta tace ba wani abu da ya faru amma akwai wanda tijo da ya kawo mana ziyara ya yake ta siffanta shi me yace miki ya ce in gaya maka ka canza kyauren kofar gidanka yace wannan da tijon babana ne kyauren kofar gida kuma ke ci da yace in canza ki shine in sake ki ya za ka sake ni yace a akwai abin da kika gaya mishi me ya tambaye ki a ya tambaye ni cewa ya muke ciki na gaya mishi cewa yau akwai goyo babu yace wannan ne yasa yace in sake ki matan mutum ita ce asirin shi idan ke ba za ki iya rufe asiri ba baki san wane ne ba kika zo kika gaya mishi kene yanzu sirrin gidana a wurin ki za a ji idan matar mutum ba ta rufa mai asiri ba waye kamata ya rufa mai asiri dan haka shi yasa yace in sake ki dan haka kuma na sake ki anan annabi ibrahim da ya tahi aka ci gaba da rayuwa wata rana sai Allah ya kaddari annabi ibrahim ya sake dawowa da yazo ya kawo ziyara makka bayan ma ita mahaifiyar annabi isma'il hajar ta rasu ya kawo ziyara sai je gidan dan shi da aka jeje kuma sai sake ka tare bai iske shi ba yayi wani auren daban dan ba a zama goro annabawan Allah sunna su ce yin aure da ya rabu da waccan sai ya auri wata da yazo sai ya tambaye ta ina mai gidanki ta ce bawan Allah ya tafi nemo mana abinci tun daga sigar amsar da ta bada yake nuna ma tana tausayin shi yaya rayuwarku ta ce alhamdulillah an yi wa Allah godiya galiban inda ya tafi neman abinci to sai ya samu da wuya a ce gidan nan mun wuni da yunwa ko mun kwana da yunwa alhamdulillah rayuwarmu mun yi wa Allah godiya yace to Allah ya kara muku daga cikin falalarsa idan ya zo ki gaida shi wane ne ta ce a ki ce mishi da wanda tijo ya zo kuma ya ce kyauren kofar gidan shi ya rike shi da kyau annabi isma'il yana zuwa ya tambaye ta me ya faru ta ce wanda tijo ya kawo mana ziyara ya zo neman ka bai same ka ba ya yake ta siffanta shi me yace miki ta ce ya ce a gaya maka kyauren kofar gidanka ka rike shi da kyau sai ce wannan dattijon da kika siffanta babana ne kyauren kofar gidan kuma ke ci abin da yake nufi in rike ki da kyau shine in rike ki har mutuwa kan kansa ke ki me ya faru da me ya gaya miki me ya gaya mishi a ya tambaye ni kuma nace mishi alhamdulillah ga rayuwar mu yanda muke yace to haka ake son mace ta kasance mai rufawa mijinta asiri rifin asirin da kika yi wurin bayani baki san shi ba shine shi kuma yace a rike ki ana akwai wata mas'ala fiqhiyya wanda ya kamata mu kawo ta mas'alar iyaye su ce ma da ya saki matar shi a musulunci idan uba yace ma dan shi wani e saki matarka idan bai ga yi me yasa ba kawai kuma kai ma baka san me yasa ba ka sake ta ba babanka bane to ka sake ta tunda bai ga yi dalili ba amma sai ya ce wani e kaga matan nan taka e kaga kannunka na ga su ma kaga da ta zo gidan nan wa ka gani yana sa hijabi
ita tazo da hijabi yanzu yara na sun fara sa hijabi dan haka sake ta yanzu ya ga dalilin saki ko bai gai ba to wannan ba za ka sake ta ba domin Allah ne ya ce a sa hijabi ina ba zan fahimta wannan bangaren uba kadai amma bangaren uwa idan ta ce a saki bata gai dalili ba ita kuma ba a saki amma idan ta gai dalilin kuma dalili ne a shari'ance na a saki mace to sai a saki ta ina ba zan fahimta ita mace idan ta ce ai saki bata gai dalili ba ba a yi ba za a yi saki ba sai dai kuma ba za a gaya mata bakar magana ba in ka ga abin ya yi tsanani sai ka ce ma iyalinka ta je gidansu je ki gidanku ba saki ba ne ina ba za ku fahimce ni duk mutumin da kai ko wani a sakai da matar shi ya ce je ki gidanku bai kamata iyayensu ce a je a kwaso kaya ba sai an tambaye shi da kace je ta je gidansu me kake nufi duk wani lafazi da ba kalmar mutum ya ce ma matar shi na sake ki ba in dai ba wannan lafazi ya gaya ma matar shi ba to mace ba ta saku ba sai in ya zamanto akwai wata karina akwai wani dalili da yake da alaka da wannan da yake nuna saki yake nufi wance yi je ki gidanku daga yau ba ni ba ke a aure saki ne ko ba saki ba ne wannan saki ne amma kalmar je ki gidanku kadai ba saki ba ce kenan in mutum ya ce ma mace ta je gidansu sai ta je ya zamna tare da wanda mahaifiyar ta shi in gida ɗaya suke kenan shi yasa ma da dama daga cikin masu hikima suke cewa in dai ba tsofinka sun girma sosai ba wanda suna da buƙatar sai ka kula da su to kai kokari in kai aure ya zama kana nesa kana suna nesa nesa a gangan jiki amma nesa da take ma'anar kusa a zuciya wanda a kowane lokaci zaka san yi wani hali suke ciki zaka ziyarce su da safe ka ziyarce su da maraice ka san halin da suke ciki me yasa malamai suka ce in za a zauna ka auro karaman mace kana da kannu mata kanana ko ta yayarka wanda ta rabu da mijinta ko ya sake ta suna zaune a gida za a rika samun matsala da matarka da wannan karshenta ɗayan biyu ne ko ka ba ma matarka gaskiya mahaifiyarka ta ce ka kawo ta kafifita ta akan in gidan ga baki ɗaya ina ba zan fahimta abinda ake wannan ba wai ana nufi a ku koma gefe bane ku rabu da su a'a komawa gefe ce dan a zauna lafiya ina ba zan fahimta shi yasa mahaifi kuma anan shi da kanshi yana da damar ya ce maɗa saki matarka amma baya rubuta takarda ya ce na sake ki barantana uwa akwai iyayen da mutum ya yi bulaguro haka wani yake gaya mun cewa malam na ta yi a gadam kawai sai dan zo na isko an saki matata ba ka cewa saki bai yi ba dole sai ka mai tambayi domin a musulunci ba miji kada yake saki ba a musulunci babban mai yin saki shine miji bayan shi alwalai guda biyu ai su suka zauna suka daura ko to suna iya zaunawa su raba haka alqur'ani yace fa ba su hakama min alihi wa hakama min aliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma su suka zauna suka daura idan suka ga cewa auren nan rigima tsakanin wani da wanci ya kasa karewa suna iya rabawa kuma ya rabu ina ba zan fahimta mutum na gaba wanda yake da damar ya kashe aure ko da ba da yardan miji ba shine alkali alkali ya duba duk abin da ke da kai ga rigima ta kai rigima in yace ya rabu baka cewa baka saki ba ta saku ina ba zan fahimta saki na gaba shine cewa mace ta nemi ayi saki shine hul'i ya ta ce ba ta son namiji kawai wannan mijin bai yi mata ba to wannan sai a ce to ta maida mishi sarakin shi domin a musulunci ba auren dole ina ba zan fahimta dan haka anan da annabi Ibrahim ya ce ma dan shi annabi Isma'il ka duba shi ba shi saki ba cewa ya shi ya saki ya canza kyauran gidan shi nan ma kuma shi ya ce mai ya rike ba shi baban shi ya saka mishi mata ba ina ba zan fahimta baba yana iya ma aure amma baya saka ma mata idan ya ce ya ga abun baya yiwa zai ce wani saki tare da ku dubi wata hikima ta Ubangiji duk rigimar da kuke da kai da matarka in zaka kai karanta so 40 wurin babanka cewa zaka ce ma zai kai hakuri duk mata hakuri ake da su ran da ka ji wuta ka sake ta to a lokacin ne ba zai ce ma ka maida ba ka sake ta yayi sai ce to dama wannan ba mata ka bace kai sai haka da ci zai ce ma amma kuna tare da ita yace ka sake ta yana da wahala sai in ya ga cewa abun zai kai ka halaka ko a duniya ka ko kuma a addinin ka
me yasa ba ce mace ta yi saki ba kuma me yasa ba ce in uwa ta ce a saki ba a saki saboda su iyayen mu mata Allah ta'ala sai sanya sheda su rabin ta dana miji ce aka abin da bai kai kawo sai a rigima a gida nayi wanke wanke ta doki kwanan ta bata haka ne haka ne ta bigi yaro ta yi kaza sai kai isko ana rigima wanda kai da za a shekara ana yin irin wannan ba za a rigima da kai ba Allah ta'ala bai sanya saki a hannun mata ba ko umarni da saki ko yin saki sai sanya shi duka a hannun maza ne yanzu nawa ne ina tabbatar ma yanzu yanda wani zai iya huta ya rinka cika dare wani sai goma yan faturi suna yawo tun ya shiga gida da gudu in aurenka a hannun mata kaiki wani lokaci in ka zo sai dai ka isko takardarka a baranda amma sai Allah ta'ala ya sa auren ba a hannunsa yake ba a hannun maza yake ba a ba su dama su su yi saki ba in mace ta ji ba ta iya yi sai ta kai kara gidansu har abin ya kai zuwa ga alkali ko kuma alwalai a zauna a raba mahallu shahidi a nan shine annabi isma'il alayhi salam baban shi ya ce saki ya saki amma uwa ba ta yi saki ina fatan fahimta uba ba ya yi saki yana iya cewa a yi saki barantana yaya ko kane wanda a da yanda ake sai ka jance yayan wane ya saki ta ya kane na ne ya saki ni kuma uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi ya za a yi maido ta bata ma saku barantana ka maido ta bata saku ba dan ba haƙƙin shi bane ne ya saki maka mata a yaya na ne ya saki ta yayan ka yana iya ce masa sakata saboda dalili kaza kuma ka saki idan an samu dalili wanda ya kamata a saki sai a saki me ya faru yaya kace in saki na isko ta ne da ita da mamma suna dambe mamma fa a to wannan yau za ta bar gida idan ka bincika an yi duk da cewa akwai kuma mazajen da wani lokaci suke fifita matayensu akan iyayensu ana samun irin wannan a ka'ida a musulunci ba ka nuna dan wuta amma ba dan shi ba wannan aka nuna shi ba ailahi ba uwa wannan sai da wannan ta aifa ta rena ta goya ta shayar ta girmar da kai da nononta da abincinta tukun ta ganka ta ce tana so kuma sai ka fifita wannan wadda yau in ta ga dama ta ce ma ba ta so sai dai a ce a maido ma sarakinka ka taɓa jin uwa ta ce ta fasa san ɗanta ba a yi in dai uwa ce ba ta yi haka da wani sahabi ya ce ma ya rasulullah mana a haƙun nasu bai wasu shuhubati a wata riwaya sahabati wa fi cancanta an kyauta mai annabi ce ummuka mahaifiyarka summa man saiwa summa ummuka har a na hudu tukun yace summa abuka in ba ku manta ba bara na karanta muku wata tambaya nan kun ce labarin wata tambaya da wani bawa Allah ya mini wanda har yanzu tambayar tana wasan ina ba amsa ba da ya ga na je ma ba amsa ba sai ya kiraye sai nace tambaya ta musulunci nike amsawa ba ni ma ya isko ni ba a malan gimu cewa yi suna zaune ne suna fara a ƙofar gidansu kuma shi tare da mahaifiyar shi da baban shi suke a cikin gida sai ya ji ana rigima hayaniya da ya shiga gida sai ya isko ya ce da madam ce da mamma suke rigima ya ce ina shigowa malin rajiman sai ya isko madam ta zuciya ta mari mamma a gaban shi ba labari aka bashi ba fa yana shigowa tana mari mahaifiyar shi duk ba nan kisa ta kare ba sai ce yanzu malam idan na saki mata menene laifin diyana idan na raba su da uwarsu kun fahimci me yake nufi uwar shi ta nemi su rabu wai menene laifin diyan shi idan ya raba su da uwarsu kenan in ya saki matar shi ita ce uwarsu ko ya za a yi ya sake ta ya raba iya da uwarsu kun fahimci magana abin da yake nufi yanzu shi hujjar shi abin da yake so a ce mishi shine zamna da ita dan saboda ai diyan ba su yi laifi ba dan me yasa zaka raba su da uwarsu shi yayi tambaya yake so in bashi irin wacce amsa dan ai akwai mutumin da zai ma tambaya daga tambayar shi zaka san me yake so ka bashi amsa kaji mutum yana cewa malam kudi na ne ya kai kaza amma bukatun nawa suna da yawa in aka doka in na biya wannan bukatu ai ba dole ba sai na hudda zakatin da in nayi bukatu yanzu a tambaye shi bai gaya ma amsa da yake so ba yanzu fa shi a gaban shi aka mari mahaifiyar shi
amma wai sai ki tambaya menene laifin iyan shi idan ya raba su da uwarsu. Na karanta sai nake bashi amsa. Na kyale shi. Ya sake turo sallama a rubuce yana gani na karanta. Na kyamsa. Daga baya sai ya kira ni. Malam nayi tambaya ya kusan sati ɗaya ba bani amsa ba, ni ne wanda aka samu sabani tsakankanin madam da ita da mamma. Sai nace mai tambayoyin da suka shafi musulunci ne mu muke amsa. Sai na kashe ni kyale shi. Sauran bayanin ba daɗi. Uwa, Allah ke ta ƙarshen mu. Subhanallah. Yan uwa, kamar yadda muka ambata, akwai mai lamba BA Nefmil Turasansan Kantkat, mai lamba mai suna BA 9354 ya janye motar shi. Masu bi sun zo suna so za su shiga. Kurwaruji, afwan. Ko Kurwaruji ya kokari ya janye. A daina tsayawa kofar gidaje dan sai saboda zai zamanto akwai takurawa. Allah samu gyara, ba wanda yafi karfin ya kuskure. Bismillah. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. الله تعالى يقول واذكر في الكتاب إدريس كأنبت لابارع النبي إدريس في الكتاب أتكلم للتافي شيني القرآن إنه كان صديقا للشي ميون قسكياني نبيا كما النبي الله ورفعناه الله يتي من دوكا كاشي مكانا عليا مكا أجيشي أواني مكانا وري عليا مدوكا النبي إدريس عليه السلام حديثي إنغان تتشي ياتبتتشي ويانا سما تهدو الله تعالى ديكا برنشي سيكيشي سما تهدو أنا الله تعالى أجيشي لوكا تنداكا إسرائي دم إراجي دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتي أسما تديا ناغا النبي آدم عليه السلام أسما تبيو النبي صلى الله عليه وسلم يتي الله تعالى يانونا من ابني خالة diyan mata biyu shine annabi Isa alayhi salam da annabi Yahya dan gida annabi Zakariya su ne a sama ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a sama ta uku sai Allah ta'ala ya nuna mini annabi Harun dan uwa annabi Musa, a sama ta hudu Allah ta'ala ya nuna mini annabi Idris. To shine Allah ta'ala yace warfa'nahu makanan aliyya, muka kai shi wani wuri madaukaki, shine sama ta hudu. Sama ta daya ma annabi yace daga nan duniya inda muke zuwa sama ta daya shi tafiya ce ta shekara 500, tsakanin ta daya zuwa ta biyu tafiya ce ta shekara 500, kowace sama tsakaninta da kai wanda take tsakaninta tafiya ce ta shekara 500. Idan kai da kake nan duniya aka ce an kai mutun can, makanan aliya ne ko ba can bane? Allah ta'ala yace warfa'nahu makanan aliya, dukkanin annabawan da ka gani Allah ta'ala ya dokaka su ya kai su kowa da matsayin shi. Annabi Musa alayhi salam shine Allah ta'ala ya aje shi a sama ta shida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace na isko shi a cikin kabarin shi yana sallah, yace ina wuce shi sai ne isko abul anbiya khalilur rahman. Annabi Ibrahim alayhi salam a sama ta bakwai tare da shi akwai su yara yana koya musu karatu. Na tambayi mala'ika Jibril nace wannan wane ne, yace in muka kare zan baka labari. Dukkanin su yana ba shi, yace kaga wannan da ka gani yana koya ma yara karatu shine khalilur rahman. Annabi Ibrahim alayhi salam a sama ta bakwai, yaran nan da ka gani yana koya maka karatu ɗiyan musulmi ne waɗanda suka rasu basu balaga ba. Duk yaron ɗan musulmi wanda ya rasu bai balaga ba, Allah ta'ala zai kai shi can a ci gaba da koyar da shi karatu. To shine lokacin da ya zo akwai wannan wuri da ake kira da suna Baitul Ma'mur. Annabi Ibrahim alayhi salam ya jingina da shi yana koya ma yara karatu. Wannan Baitul Ma'mur Annabi sallallahu alaihi wasallam yace mala'ika 70,000 suke shiga su yi bauta kullum. Idan aka ce wannan yini ya kare, in suka wuta ba sa kara dawowa, gobe wasu 70,000 ne za su shigo har kiyama ta tsaya. Haka Annabi ya isko su ana yi kuma ba za a tsaya. Dan haka dan Adam in yace ba zai bauta wa Allah ba, inda a ce Allah yana da bukatar bauta ta bayi, waccan kadai ta isa 70,000 kullum. Da zaka buga 70,000 so 360 zaka isa mu adadin mala'ika nawa ne suke yin bautar Ubangiji a Baitul Ma'mur kadai. Sannan adadin da ka samu wannan na shekara daya shine sai ka buga shi so 1400 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1440 ka buga ka gani nawa zai baka. Karama waya dai ba za ta buga wannan adadin ba. Shi sai Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu,
ba wanda ya san yawan rundunar ubangijin ka sai shi Allah shi yasa dan adam in yabi Allah kan shi ma gata lokacin da ka kama kanka gata ne ran da in ka saba wa ubangiji kuma kanka kaiwa to shine Allah ta'ala yace wa rafa'anahu makanan aliya ulaika أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا الله تعالى يقول أولئك الذين أنعم الله عليهم ودنن دا أكا أمبتش سونا ينسو سوني ودنن دا الله تعالى يوى نئمة تكين بنو آدم من النبيين يسن ياسك زمنتو سوني النباوة من ذرية آدم من النبيين دا تكين النباوة من ذرية آدم دا ذرية النبي آدم وممن حملنا مع نوح da kuma zuriyar mutanen da muka tseratar da su a cikin jirgin ruwa tare da annabi Nuh domin cikin zuriyar su akwai annabawa ba dukkanin annabawan da suka zo zuriyar annabi Nuh bane kawai sai Allah ta'ala yace wa min zuriyati ibrahim sanan kuma daga cikin zuriyar annabi ibrahim alayhi salam su ma an samu annabawa da siddiqai wa isra'il da kuma zuriyar isra'il shine annabi yaqub alayhi salam shi ma cikin zuriyar shi an samu annabawa da manzanni da siddiqai wa mimman hadaina wa jabaina daga kuma wadanda muka zaba wanda muka shirye kuma muka zabe su Allah ya ce idza tutla alaihim ayatu rahmani idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahma kharru sujadan sai su fadi suna masu sujada wa bukiyan sannan kuma suna kuka saboda tsoron ubangiji annabawa ne Allah ta'ala ya aiko daga cikin zuriya annabi adam da kuma zuriya annabi ibrahim zuriya annabi nuhu da zuriya wadanda ma suka yi imani suka tsira a cikin suka tsira a cikin wannan jirgin ruwa tare da annabi nuhu wa'annan mutanen su ne Allah ta'ala ya turo suka zamanto annabawa da siddiqai da salihan bayi sai Allah ta'ala ya ce daga cikin sufofin su idza tutla alaihim ayatu rahman idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahma kharru sujadan wa bukiya sai su fadi suna masu sujada suna kuka saboda tsoron ubangiji domin shi mai imani shine yake jin tsoron ubangiji saboda dalilai guda biyu dan shi ya san Allah shi yake kuka saboda tsammanin kada aljanna ta kubce mishi shi yake kuka saboda tsoron kar azaba Allah ta shafe shi amma wanda bai san wannan ba bai madamu ba sai kaga mutum ya sharholi shi bai damu da sallah bai damu da komai ba in an yi magana ce aljanna ta mai rabo ce magana shi gaskiya ne amma su waye masu rabon su ne masu imani aljanna ta mai rabo ce ta masu imani ce dan adam yana shiga aljanna ne gwalgwadon imanin shi zai shiga aljanna a cikin aljannan wani yafi wani sai dai saboda kyauta da rahama da baiwa ta ubangiji Allah ta'ala duk mutumin da ya zamanto yayi aiki na kwarai ya samu babban matsayi a cikin gidan aljanna sai ya zama diyan shi sun yi aiki sun shiga aljanna sai dai kokarin su da bautar su ta Allah bata kai tashi ba baban misali a ce yana beni na 700 a cikin gidan aljanna dan shi yayi aiki yana beni na 4 kaga ai ko bambanci amma Allah ta'ala sai ya ce domin a faranta ma uban da rai shi ma dan a faranta mishi da rai sai ya ce ma mala'iku wannan a da shi da iyalin shi a canza musu gida a kai su can beni na 700 Allah ta'ala ya ce walladhina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatuhum Allah ta'ala baya cewa tunda kuna so a dawo da 400 kai kayo kasa kadan shi ma yayi a'a ba wanda kai Allah kyauta sai ya doki na kasan sai kai shi can dan ya faranta ma wancan da wannan duka rai wannan idan wannan ya shiga kenan ina fata mun fahimta amma in bai yi aikin da ya shiga aljanna ba to kuma dama tun a kiyama za a rinka nafsi nafsi amma idan an shiga aljanna to wannan dama Allah ta'ala ce tahiyyatuhum fiha salam sallama ce tsakankaninsu sannan kuma mala'iku suna shiga lokaci zuwa lokaci suna ziyartar su suna gaishe su
والملائكه يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda hakurin ku fa ni'ma uqubaddar sannan Allah ta'ala da kanshi zai gaishe su Allah ce salamun qawlan min rabbir rahim ana nan lokaci zuwa lokaci in Allah ta'ala ya tashi ma wani bawa ni'ima cikin wanda suke sun yi imani amma ladan su be kai zunubin su yawa ba zunubin su yafi ladan su yawa a sanadiyar haka yaje wuta mai imani ne amma zunubin shi yafi ladan shi yawa shigan nan da mala'iku suke yi da kuma ziyara da ƴan aljanna suke ma junan su kawai sai wani ya ce kai ni fa ban ga wani ba kai ko kuna wuri ɗaya tare shi ya ce a ni ma ban gashi ba suna tattaunawa wanda suka san juna a nan duniya kuma su ne za su san juna a gobe kiyama a tambayi wani wani ina ka ga wani ce kai ban ganshi ba ni ma yanzu da ka faɗi kuka faɗi na tuna Allah ne ya tashi mushi rahama sai ya tunatar da su su tuna shi sai su ce ya Allah ga mu a aljanna wani tare da shi muke sallah muke azumi duk wani aikin alheri da shi muke ya Allah farin cikin mu da murnar mu da jin dadin mu a aljanna ba zai cika ba idan bamu ga wani a aljanna sai Allah ta'ala ya ce ma mala'iku a wuri kaza akwai wani ku je ku hudo shi su wa'annan sun cece shi a shigar da shi aljanna Allah ji kan Hassan al-Basri ɗaya daga cikin magabata waɗanda ana mishi kallon cewa sahabbai suna wasu daga cikin sahabbai sigarar sahaba suna jinjina mishi wurin bauta sai yake gaya ma ɗaliban shi yake cewa dan Allah idan kun shiga aljanna ba ku gani ba yace ku tuna da ni haka Ibn al-Jawzi khatibul ulama mutumin da ake magana cewa sama da mutum 30,000 suka musulunta a hannun shi duk aikin da suka yi na alheri yana da kamashin lada banda wanda wai da suka banda wanda suka tuba wanda suka musulunta kadai sama da mutum 30,000 amma sai gashi Ibn al-Jawzi rasuwa ta zo yana kuka ɗaliban suka ce ya shekhana ya imamana ahsin zannabillah ya kai malamin mu ya kai jagoran mu ka kyautata wa Allah zato ahsin zannabillah ka dubi kaza da kaza yace babu wani aiki na farilla ko na nafila wanda zan iya sai da nayi duk abin da hu wanda kuka faɗa na san nayi su da ma waɗanda Allah ne kadai ya san nayi yace amma aya daya cikin Qur'ani take sa ni tsoro kuma ta sa ni kuka shine wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun sun tsaya a gaban Allah sai wani abu ya bayyana abinda ba shi suke tsammani ba suna tsammanin Allah ya yafe musu ashe bai yafe musu suna tsammani abinda suka yi na alheri Allah ya karba ashe bai karba ba shi sa Allah ta'ala ya ce wa yuhazzirukumullahu nafsa ku kiyaye Allah me yasa Allah ya ce wa ilallahi almasir ma kuma ku zuwa ga Allah take Allah kyauta karshen mu ka sanya aljanna ce mu kuma gare mu anan ya kamata mu tsaya mu amsa ƴan tambayoyi abinda muka faɗa dai na daidai Allah ta'ala ba mu lada abinda muka kuskure Allah mu tsokiya yafe mana amin